yi shi baby girl zana yi shi akan ki baby girl wallahi zani koye kishi if anybody touch you zan harbe shi da mashi ya zo da wata jahilan motar shi Mr. Bishi pass his level wallahi kin fi karfin shi san ki hawa yake kullun kamar farashi I love you every day wallahi ni kan bana fashi some of them suna faɗin wai hello baby ina waje gana na ya amma yana buƙatar ki dan yi sauri ne dai koya ne saboda ina da ayyuka sun mun yawa a office to ina jira You're beautiful sarauniyara yan mata gimbiyara you are my mind you are my mind you are my everything my morning naughty my morning naughty you are my everything my morning naughty Sarauniya, you are the first position, don't get my information, we won't be my bright, I go take you to my mansion. Fresh, fast and pressure, listen baby, give me my kiss. And the time before us sleeping, all the baby writing. Everything you say now, JJ. Come on baby, kiss my lady. I do it to you, my baby. 247 day night. So yeah, kake baby, ka zo lafiya? lafiya kalau wallahi Wallahi I missed you 2 days back as well. Sai dai kawai ka kira ni kuma kaga tin ran is like shekaran jiya ne mai magana da kai zaka samu 500,000. Ka san azumi ya zo kuma amma har yanzu na ji shiru baby. mun yi magana da Odi na bai sa mi cewa a ina zuwa ga ma wani Alhaji Hamisu na kira na ya uddat ya kake kwana biyu alhamdulillah ya kokari to alhamdulillah ba ku sa mana kudin nan ba kuma to ai da yake ka san jiya na shigo kasar bana nan mun yi magana da waye yake ga mun wai cewa baka nan ma kana waje shi BA ya ce ka kira shi magana mun yi magana da shi so yanzu abin da zai gudana shine na riga na gama kodan kayan nan da shipping din su yanzu haka dai suna hanya amma ko me kenan dai sakamakon kasan da yake kasan ma dai ana fama da wannan ba na COVID-19 ba to dai dan yi checking time amma ba wani delay bane ba tunda duka ba zai wuce sati ɗaya zuwa ba haka to yanzu ko me ake ciki dan kokari bayan sallar asar zan shiga office ko me ake ciki a tura da a wancan ɗaya account number din sai mu ga abin da ya dace a yi ko da 15 million ne zuwa 60 sai in transfer domin a samu a fara abubuwan da za a yi. Mai kasan yau na tura na yi submitting takardun na bashi zai tafi ma da su Abuja. Ok, to babu damuwa duka zan haɗa ni transfer. To ya kamata gaskiya ka samu sannan maganan 1 billion naira din nan fa na kayan nan da muka yi order na China fa. Wannan zuwa Monday insha Allah da mun gobe ina son mu kira ka domin mu zauna za mu yi meeting mu ga yadda za a yi. To no problem ni ma yanzu na zo gurin babe ina ne saboda ina ta mata alƙawari ba mu haɗu ba wallahi. To yanzu ma na shigo dai ina so mu dan abin nan da ita dai. To insha Allah tana ma jin ka. Nagode. So baby ki hakuri fa abubuwa ne suka yi min yawa wallahi commitment na mutane da abubuwa dai kina gani ma yanzu na zo gurin ki ma basu bar ni na dan huta ba. Wallahi ba kuma baby karka wani damu. Wallahi maganar kudin nan da muka yi da ke yanzu nan zan miki zaki da bitin alert yanzu. Wallahi to karka damu baby amma fa ka san yanzu kuma tunda azumi ya zo kuma na ji tunda akwai wasu kuɗaɗe ya kamata a dan ƙara mun baby. Don't worry 1 million ya ishe ki. Yawa baby na. Zan hada miki da na. I like to tell your body for the knock a fan in a dollar. Come and see money la bola. Wanna body no controller. Yellow baby make me mad. Take you to London baby back to Toronto. Kena ma yayi faci wallahi na samu abin kura 500 ne na an soke kena. To ke baby ma kwana biyu ma dan dama tafiyan da nace zan miki surprise ne shi yasa ke ganin kawai immediately na kira wayan ki nace miki ranar na shigo. Wallahi I really missed you. Ki fikin mana ba kiran ki ake ba. Zan yi fikin na ba. To. Hello? Alright, ga nan zuwa. 1 minute. 1 minute. Just. Ba matsala je ki dawo. Okay. Kai. Dai banda ko sisi bara ta zo ta dan ba wani kuɗi. A ga wani ya zo da mota Allah ya sa mai kuɗi ne ba ta kuɗi wallahi ta kawo mu kai. Dan da ko sisi. Beautiful sarauniyara yan mata gimbi
Rihanna. You are my mind, you are my mind. You are my everything, but more than lovely. Baby na wallahi sai ƙara kyau kike kina haske. Allah ko baby. Wallahi tallahi. To ina keken baby ban ganta ba. Wallahi keke na wallahi faci ta yi gaba da baya. Kai. Nake gaya maki wallahi na je na bada ita faci. Wallahi baby. Baby keken nan na bamu ciwon kai ya zami ne. Wallahi kamata a canza keken. Bari na san yanda za ni. San me? A'a. Wancan nan motan gara ne zan wanke mana shi ne. Alhaji kai nake so. Alhaji kasa kasa da ya zai iya jan ka. Shi din zan wanke mana shi kawai mu canza mashi. Ni san shi nake shi gara ne wawa ne alhajin kauye ne fa. Ya dai. Alhaji. Lafiya ya kokari. Ya gida. Ya jama'a. Ya su baba. Suna nan kana wallahi. Kai. Zo nan. Ya Allah Allah taimake ka. A misali da Allah samu na shan ruwa. Allah ka samu Allah taimake ka. Allah ka ma lafiya. Wannan kuma. Wallahi tallahi. Ai alhazawan. Me ya dinki da wannan yaro? Ya za ka zo ka tambaye ni me haɗa da wannan yaro? Ya ba zan tambaye ki ba kin banna a cikin mota. Saurayin ta ne. About 2 hours. Wai wannan. Alhaji for what reason za ka tambaye ni wannan waye shi? Ya ba zan tambaye ki. Saurayin ta ne ni. Kai kazami ki duba wannan yaron kazami irin wannan yaron da shi kike tsayawa. Wani yake to kamar mu man idan ka zo da waccan matsiyacin motar ne zaka kira wannan matsiyaci a gaban ki duba wannan kazamun yaron ta kanshi ni kike ga mai very stupid da wannan ta kan wannan kazamun ni kamar ni kai ta kan wannan matsiyacin yaron ni kika mara kika sa ni kika mare ni magana ma nake miki irin kin juya mun baya